Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuke ganin hoton wani tataccen makaryaci wanda ya fito ya suna ya rabu da Professor Ibrahim Makari, kamar yadda kuke ganin hotonsa ana kiransa Alkasim Hotoro, wanda ya zo ya nemi suna kuma ya nuna kansa. Lallai ilalla annabi yana cewa man tawada alillahi rafa'ahullah, duk wanda ya kaskantar da kai dan Allah, Allah sai ya daga shi. Wa man takabbara dayyahu Allah, wanda ya girman kai sai Allah ya kasa da shi. Allah ya ga mana babu kyau girman kai, wala tamshi fil ardi marha, innaka lan takriqal arda wa lan tablugal jibala dura. Kada ka tafi a bayan kasa kana takama, duk takamanka you cannot make a hole with your step, and you cannot be as tall as mountain. Ba za ka kai tsawon dutse ba. Amma wannan kulubai da yake alfahari yake ƙarya, ya zo ya rabu da Professor Ibrahim Makari, ya zo ya rabu da Maulana Sharif Sale Al-Husaini domin darajarsa ta daga. Zan samu ku ji ƙaryar da ya sharara da kuma jahilci. Ni mai barota karami ne daga cikin almajiran ɗariƙa, amma wallahi azim jumla guda, ibara guda yayi a cikin wannan bayanin sa na karatu, amma wallahi azim sai da ya bayyanar da jahilcinsa. Amma bari in sanya muku ku ji abin da yake faɗa, daga nan kuma in zo in mai gyara akan jahilcin da ya tabbatar, jahilcin da ya bayyanar a ƙoƙarin nuna kansa wai shi wani abu ne ko shi malami ne. Bari ku ji, gashi nan bari samu ku ji. Wancan limamin nasu na Abuja ba suna zuga shi ba? So nawa yake bugo min waya ya min tambaya ta ilimi, ya fito ya musa cewa in bai taɓa kirana a waya ba ya min tambaya a mas'ala ta ilimi. Jahili bai ma san kansa ba, to ta yaya zai san me waninsa? Fa kaifa ya arifu qadara ghairi? Shi bai to jahile ne. Jahilcin suka maida ilimi, ilimin kuma suka maida jahilci. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma waɗanda suke kambabawa, suke zigawa, suke abubuwa da sauransu, lokaci zai zo za mu rinka fadiha muna tora asirinsu. Har na bashi wani littafi, ma littafin Isharul na Ashuka, na ce ai magana kaza tana nan kan batu na al-ijma'. Sai ce ai ga littafin a hannunsa bai gani ba, cike ce a to baka fahimta ba, magana tana nan, duba shafi na kaza. Can sai ƙara kira na ce ai Maulana ga magana na ganta. Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Ibrahim Saleh, akwai abubuwa da yawa na ilimi wanda suka shafi rubuce-rubucensa. Shi dai ba zai dube mu ba, to bari dai lokaci zai zo. Wannan muna ikhfa'i, wani lokaci za mu izhari, saboda ba mu da lokaci ne, wallahi ba mu da lokacin zance. Karatun ma mu lokacin karanci yake mana. Gashi yanzu wannan Hamza sai daga takarda ke lokaci kaga aya ɗaya ce, amma ba mu gama magana akan ta ba. To yasa ba mu da lokacin suka ko wani habaici. So yan uwa, kun ji, ina fata kun gani kuma kun ji daga wannan ɗaya daga cikin makaryata na wahabiyawa, kuma ɗaya daga cikin mai bayyana kanshi. Laraba suna cewa man ƙala ana falaisa huwa, duk wanda ya ce shi ne to ba shi bane. Kaga ya zo yana ilanin kansa, yana bayyana kansa shi wani ne. Daga cikin maganganunka kai Alkasim kake ko meye sunanka Hotoro, ya bayyana kai tataccen makaryaci ne. Yanzu saboda Allah al'umma ku yi hukunci. Yanzu Professor Ibrahim Makari, Professor ba aka ce kai me qualification ɗinka a addini, menene qualification ɗinka a karatu? Professor Ibrahim Makari, wanda a kanan naku ma sai da ya zo ya zama senior lecturer a Bayero University, a kanan ku sai da ya zama senior lecturer. Shi zaka kalla ka ce wai shi yana kiran ka, yana tambayan ka waɗansu abubuwa na ilimi. Wallahi wannan ƙarya ne. Ƙarya ce irin ta wahabiyanci, kawai da neman suna ka zo ka jingina da shi a sanka. Kawai in kana neman jingina da shi ne a sanka ka zo ka jingina, amma ya maka nisa Professor Ibrahim Makari. Wallahi ba ma shi ba, ɗaliban Professor Ibrahim Makari ma wallahi sun muku nisa, sun ma nisa. Yanzu shi Professor Ibrahim Makari ba shi da malami ne da zai tambaya? Ina ya bar Maulana Sharif? Me zai tambaye ka? Me kake da shi da zai tambaye ka? Ina ya bar malaman Zaria? Duk Zaria ba wani malami a cikin malamansa da zai kira ya tambaya sai kai? Kai, wahabiya ku daina ƙarya, ku daina nuna kanku. Ka gama wannan maganan, ka dawo kana ta wai aljahilu la ya'rifu nafsahu. To ana maganan aljahilu la ya'rifu nafsahu, ai kai ne babban jahilin.
tunda mai zuwa ya nuna kanshi shi wani abu ne, ya san wani abu, yana nuna kanshi, wannan shine babban jahili. Aljahilu man yu'arrifu nafsahu, aljahilu man yu'arrifu nafsahu, mai sanar da kanshi shi shine wani, shine babban jahili. Saboda ana maganar jahili, Alkasim hoto da kai ne babban jahili. Ka ce kuna ikifa'i, to ba ikifa'i ba, ku yi ikilabi ko kuma ku yi idgami. Ba kuna ikifa'i ba yanzu za ku zo ku yi izhari, a'a ka manta ne, ku yi ikilabi ko kuma ku yi idgami. Ɗariƙa ta muku nisa, malaman ɗariƙa sun muku nisa. In akwai irin ka kana kallon kai wani malami ne, me yasa makamin da yake kai ba a baka ba? Ba za ka iya rikewa ba wallahi. Saboda haka wallahi tallahi yan uwa, shi wannan da yake tunanin shi malami ne, katon jahili ne, bari ku gani yadda zan mai gyara. A ka'ida na larabci ma gashi ibara ɗaya karanta amma ya yi kuskure. Da ya zo ya yi wata ibara kamar yadda kun ji da kunnanku, ya ce kai ya arifu ƙadaran gairihi, kaifa ya arifu ƙadaran gairihi. Wallahi wannan kuskure ne a ƙa'idar larabci. Kuskure ne a ƙa'idar larabci, ba zai zama kaifa ya arifu ƙadaran ba. Kaga idan an zo kaifa mu dawo ya arifu kaga fi'lu mudari'in ne marfu'un bi dammati zahira ala akhirih. Qadra zai zama maf'ulun bihi mansubun bil fataha wa huwa mudafun gairi mudafun ilai. Amma da yazo sai ya sanya marawun din fatahataini, kuma ba zai yiwu ba, sai dai ya ce kaifa ya arifu qadra gairihi. Amma kun ji da kunnen ku cewa kaifa ya arifu qadran gairihi. A cikin maganganun Professor Ibrahim Makari ka samo min inda za a samu irin wannan kuskuren da jahilci. Kai a kake malamin, kaifa ya arifu qadran gairihi, wallahi wannan larabcin ba zai taɓa yiwa ba duk duniya. Kaifa ya arifu qadran gairihi, kamar yadda ya karanta, kun ji da kunnen ku Alkasim hoto abin da ya faɗa kenan, kaifa ya arifu qadran gairihi. To kai da irin wannan jahilcin ne zaka zama malamin Professor Ibrahim Makari? Da wannan jahilcin naka ne ma nahwu ma baka iya ba, arabiya ma bata zauna a bakinka ba, a haka ne zaka zama malamin Professor Ibrahim Makari? Kaifa ya arifu qadaran gairihi. Bari dai in ƙara sa muku kuji da kunnen ku, bari in ƙara sa muku kuji. Wancan limamin nasu na Abuja ba suna zuga shi ba? So nawa yake bugo min waya ya min tambaya ta ilimi, ya fito ya musa cewa in bai taɓa kirana a waya ba ya min tambaya a mas'ala ta ilimi. Jahili bai ma san kansa ba, to ta ya zai san me waninsa? Fa kaifa ya arifu qadara ghairi. Yan uwa kun ji ko? Kun ji abin da ya faɗa? Kaifa ya arifu qadaran gairihi. To ba zai yiwu haka ba, sai dai ka ce kaifa ya arifu qadara. Ita rawun din ba za ka ɗaura mata fatahataini ba, za ka ɗaura mata fataha kwaya ɗaya ce saboda maf'ulin bihi ne. Kaifa ya arifu qadara gairihi. Ta yaya zai san ainihin darajan waninsa? An fahimta ko? Kaifa ya arifu qadara gairihi. Ta yaya zai san darajan waninsa? An gane ko? Amma ya ce qadaran gairihi. Na sa muku kundeji har su biyu abin da ya faɗa kenan. To kai da baka iya nahwu ba, ka faɗa min duk cikin larabcin da Professor Ibrahim Makari, ka faɗa min inda ya kwaba irin wannan naka. Alkasim hoto da kake kowa ya sunanka? Ni ban ma san shi ba wannan. Ban ma san shi ba. Na dai tambaya an ce wai a cikin su wai shi suke ji da shi a bangaren ilimin hadisi. Ilimin hadisi dama ana iya ilimin hadisi ne ko lugha ba a sani ba? Ko nahwu ba iya ba? Ka je ka duba Alfiyatu ibn Malikin fi nahwi was sarfi, zaka ji inda shi kanshi malam mai alfiya shine Imam Malikin, Muhammad bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Malikin, yadda ya faɗa, ya ce duk inda ainihin aka samu maf'ulin bihi wanda labudda an yakuna mansuban bil fatahati zahira ala akiri, ba bil fatahataini ba inda zaka dace maf'ulin bihi. Misali, ra'aitu rasula fi'ilun wa fa'ilun wa hurrika bil kasri liltiqa'i sakinaini wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu ana. Rasula maf'ulun bihi mansubun bil fatahati zahira ala akiri wa huwa mudafun allahi mudafun ilai. Ba ku iya li'irabi ba, ku iya nawo ba, jahilan banza. To ta yaya zan ce ra'aitu rasulan kuma sai in ce layi? Ba zai yiwu ba. To irin jahilcin da kai kenan. To shine
malam mai alfiya yake cewa shi duk inda ka ga maf'ulun bihi mansubun ne bil fatahati zahira, da fataha kwara ɗaya a ƙarshen, fataha kwara ɗaya ba biyu ba, saboda haka wani ya tabbatar da kai jahili ne. Sannan kana magana akan Maulana Sharif a cikin rubuce-rubucensa, to in ka isa kai ka haifi a cikin wahabiya, in ka yadda kai ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, idan ka yadda kai ɗalibin Albani ne, in ka yadda kai ɗalibin Abdul Wahhab ne, ka fito da abubuwan da suke cikin littattafan shi Maulana Sharif Salih Al-Husaini, ka ce za ka ci gyaransa ko kuma za ka nuna gajiyawarsa, ka ga yadda za mu ba malaman ku kashi. Wallahi sai mun nuna tsaraicin Ibn Taymiyyah, sai mun nuna tsaraicin Albani, sai mun nuna tsaraicin Imam Shaukani, sai mun nuna tsaraicin ainihin Imam Zahabi, sai mun nuna tsaraicin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, sai mun nuna tsaraicin Abdul Hadi, sai mun nuna tsaraicin shi kanshi dan Abdul Wahhab. Wallahi sai mun nuna jahilai ne su, kuma ƴaƴan jahilai, kuma almajiran jahilai, kamar yadda kai ma Alƙasim jahili ne, ɗalibin jahilai. Shi yasa da ka zo za ka izharin kanka, sai ka bayyana mana jahilcin ka, kuma gashi da ni dan karami a cikin almajiran yan dariƙa, dan ni a cikin almajiran a cikin malaman dariƙa ni ɗalibi ne, amma gashi na a ka'ida tana hawiya ma na zo na ci ka gyara, saboda haka yan uwa ku daina sauraron wa'annan. Yanzu shi wannan fa malami ne na hadisi a cikin malaman wahabiyawa, wai malami ne nan sananne, wai ana ji da shi, amma gashi shi ma yadda zai bayyana jahilcin shi. Ku koma makaranta wahabiya, wallahi har yanzu ba ku isa ku kamo malaman mu abin da ya shafi ilimi ba, har yanzu da iyayenku da kakanninku a wurin mu suke sha, saboda raini kuma ku zo ku rena mu. Daman su wahabiyawa ba su da ladabi, ba su da biya, rena kowa suke. In kuna neman ladabi da biya, ku zo wajen malaman ɗariƙa, kamar yadda malam ainihin Aliyu Kaduna yake faɗa, bari ma in sanya muku kuji. Ya tabbatar da cewa mu malaman mu malamai ne na ɗariƙan mu, ɗariƙa ce ta ladabi da biyayya, kuma shi Ibrahim yana gaya mana ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yuraqqal mar'u lil mawadini. Kai ladabi a zahirinka da batininka, da ladabi ne mutum yake kai wuraren daraja. Bari in samu ku yadda malam Aliyu Kaduna yake faɗa akan wa'annan wahabiyawa. Yan dariƙa a dai nan wurin, yan dariƙa sun yi, yan dariƙa ba a daidai nan wallahi sun yi. Ai mu ce daidai muna faɗi malam, mu haka muke ai. Yan dariƙa ƙaramin malami ya rena babban malami bai yiwa, sai yan izala kwarai, sai mu ahlus sunna ƙaramin malami ya rena babban malami. Ko kana jin zan ji tsoron faɗi ne, ko dan suna yan dariƙa sai in yi masu adalci, bayan Allah ya ce wa idza qultum walau kana, to ku din ne za qurba din, yasa nake faɗin gaskiya kan ku. Don haka wallahi yan dariƙa sun fi mu ladabi wajen malaman su. Su fa yanzu so ake ma su rago ladabin ya yawa, mu kuma ya gagara.